ina gonan mai jiya mun je gidanka mun ga dabbobi da yawa, mun ga allurai da kayan da kuke hada duk me zaka da su a abubuwan. kamar yadda na faɗa zan kare kaina ne. Kare kanka babu hukuma da za ka kare kanka? Babu wata hukuma da za ka kare kanka? Ita ce take faɗa na ne. Ban san abin da na yi ba saboda na da'awar musulunci. Ta ni ma musulmi ne. To ban san abin da ya sa kuka kinawan ba. Ne suka ce boko haram. Haramun ne mana. Ya aka yi zama haramun? Wannan wandan da ka sa. Dalilai da suke da yawa. Wannan wandan cotton ne, cotton kuma kayan Allah ne ke da yake sauran. Allah ya ce a nemi ilimi. Ba ma sura da Qur'an. Amma ba wanda ya saba wa musulunci ba. Duk ilimi da zai saba wa musulunci Allah bai yadda ka nema. Ga sihiri ya ilimi kuma Allah ya hana. Hanyar shirka ilimi ne Allah ya hana. Astronomy ilimi ne Allah ya hana. amma da baka je wurin ka an ga su kwamfuta da su waye wancan ba kayan da asibiti da kayan asibiti wancan ba ilimi ne haka ya ga samu wannan ba wannan kayan kira ne wannan kayan kira ne ba boko bane boko daban boko westernization. Yeah, I have Muhammad Yusuf will be the office. So if you want to see his face, you can just copy it. to kai ya aka yi kai kana cin abinci mai kyau jika lafiyayye kana shigan mota masu kyau kana cin abinci kana sa kaya masu kyau da fun naka ma duk masu kyau amma duk kace ka kar mutanen ka su sa wai na abubuwa ba haka bane sai ka ba su ruwa da dabino sai ka je su je da kayan su ba haka bane kowa yana rayuwa ne gurgurdan abin da yake da shi a hannun shi ai kuma daban-daban ne kowa yana rayuwa gurgurdan abin da ke hannun shi wanda kaga ya rayu ya shiga mota mai kyau yana da shi wanda kaga ya rayu da abin da bai da shi to bai da shi. wannan rauni ne na samu wannan ai durin da yake me yasa ka bar wajen ka bar can Somebody is napping you, we can't talk. me yasa ka bar nan wajen abin masallacin naka? Saboda kun zo kuna da mutane to ai ka aika mutane ka su je wuta kai kuma ya ka zauna kai wutan ba mutane na sun fita sun fita sun je ne sun fita mana sun yi Allah ya sai wanda sun zo fada ba wallahi wanda sun zo fada ina ne yake da mutane. yanzu ina da ina kake mutanen da suke diga ai duk kun watsar da su A'a, bayan wannan garin ina suke. duka akwai a Bauchi police tun kafin ma'ana kuma suka watsar da su akwai a Gombe police sun je gidan sun watsar su akwai a Adamawa a Yola shi ma police sun je sun yi attacking din su akwai a Taraba duk sai da suka yi wannan duk muka yi wannan abin me yasa mai ka hannu wannan faduwa ne A nan garin unguwan guda nawa ne? a nan garin Nan yes. Headquarters na guda nawa ne? headquarter ne shine wanda Sauran branches. branch akwai a Gombe Waje. ko akwai a Bangkok su ne branch na na ka kama kamerar nan ko muna ga Kowa ya ci naka fa mai taimakon ka ko ba ku da imanci kuna da sojoji kuna da police kuna da komai ga organize. Ba mai bin ka ba ka nan? ina da Waye ne? mala bakar Abuka shi? Abubakar Shakau Shekau ina yake yanzu? Ina wayan ka? ya baka kira ta waya ba No. ba dukkan gudu da ba dukkan gudu da mutanen ka ba ina sauran mutane da kai da wasu gudu ba da son gudu Kana da wasu masu taimakon ka wannan jihadi din da kake daga waje ko kuma nan ciki? ba kowa da a kawai. ba kowa da kai insha Allah baran mara insha Allah baran mara kana da gona ta wurin da ya ko wurin da ya Yanzu ka samu da shawarar da ma ba su san komai ba. Sai da ra'ayin ka a gani. wanda suka kashe a kansu ne Yaran ka da zai gani ba. tara na wasu kashe mutane Don wani da suka kashe. a kashe yara na wanda suka kashe su suka yi
Ya asalin mutumin ina ne? Ni mutumin yau da. A ina a yobe. Eh? Mamanka daga yana? Daga nan ne. Maman fa? Daga gashuwa. Ka taba gashau? Ka taba tafiya a waje? Sai dai hajji. Hajji a ina yau wani shekara? Ojo closer. 2000. Nobody comes. It's okay. I think just a minute. It's okay. Can you please leave? Can we have some breathing space? All right, everybody out. Let's go. Everybody out. Everybody out. All right. Can we have some breathing space? All right, everybody out. This is not me. Yes. Come on, everybody out.